sai ana wannan sai kuma kaji wannan. Yan uwa, majalisar ɗinkin duniya ta buƙaci da a saki Bazoum kuma ba tare da gwamnatin Nijar ta ba da wani sharaɗi sai an mata kaza ko za an yin kaza tukwan su sake shi, a sake shi kawai. Mutanen nan ba abin da suke so sai su haddasa mana rikici, su suna can cikin wani rikici, mu ma nan kokari suke irin yadda aka yi a Libya, wani shugaba wani halittaccen shugaba wani wane ne, irin haka suke so su yi. Ba mu da kyas a saki Bazoum, musamman ni kinan da kuke gani na yau in ka ce in faɗi lahin Bazoum ɗaya biyu kai wallahi ban da iya faɗa ma shi, amma in ka ce in faɗi ƙwaya ɗaya yau zan iya kama in ce ma ya gwada yan san mulkin da yake yi ya hiye mashi ƙaunar yan Nijar da ya ƙi yin rizanin ya ƙi yin sanin ya ce ya sauka. Tunda magana da ake muku har yanzu Bazoum bai yi sanin bai ce ya sauka ya rizanin. Shi ɗaya ne ni lahina da Bazoum, ni ban ga abin da Bazoum ya yi ba. Wani sheri da ake ta'addanci wani waye ni wannan dubbai ba a kashi kotu in sha haka nan ne ya amsa wannan sai in yarda. Wannan bani da wannan kes din, amma yau a kawo mini Muhammadu Isu har garin Allah ya waye sai na kama kilgalai har kai ban ma karewa ko Bazoum din shi ya kamo shi. Nijar wasan wani rarraba kawuna wani wane ne da wani zabe kun ga yanda aka yi shi, lumana da RDR canji suka ci zabe amma sai da aka tankwari aka yi wane ne aka kawo Bazoum. To yanzu mu ban mu da kes da shi, Bazoum da ya hau ba mu yi tamanin ma ya abin da ya yi ba. Masha Allah, muna yi muku fatan alkhairi shugabannin mu, abinda muke nema dan Allah ku tashi ku haɗa kan al'ummar ku, kar ku bari a farrake irin wa'annan kungiyar da ta hoto mun yi a waɗa mu bayane ne take ita ma dai shiru, amma dai duk da wannan ba mu da kyas. Mu dai abinda muke fata zaman lafiya ga al'ummar mu, ku falka kar a biyo mana ta ƙasa ba tare da sanin ku ba a cutar da mutane, dan amanar mutane tana tare da ku. Kun ga yadda mutane suke ba ku goyon baya, to ya kamata in talaka suka kai kukansu ba a rika jin su. Talaka nan su ne garkuwarku, billahi al'azim, dan wata bindiga da wani wani ba ta tsaye da talaka, ba ta tsaye da wannan turawa. Amma talakawa ne in suka yi turawa suka yi yunkuru sai suka talakawa suna tare da ku, to ku rika shuraren su ba. Duk abin da ya hoto in aka ji ministan ka ko wani bangare aka abin na rika dan diba mana muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya bada nasara akan wannan abin da aka sa a gaba, ayyuka da za a yi na gas da wuta da komai a Nijar. Kuma wannan fitina da suka yi kokarin su kawo mu yanzu ta sakin Bazoum yin, Allah ka kawo mafi alkhairi daga cikin su. Yan uwa kuma mu haɗu mu ga me kanmu, amma kungiya ta ENBP mu dai daga BBC kun kare na kannan ku kawo mu gari. Mana duk wani kwanance wannan yan Amurkan ko uwayen ku ne labarin nan dole za ku rika bada shi yanda yake daidai. BBC yanzu dai sun ce ana hasashen wani jirgin yakin Amurka ya yi taho mu gama a sararin samaniya ta Iraki. Ina amfanin ƙarya BBC da girman ku dan ana taba uwayen ku yanda kuke bada labari in abu ya faru a Iran ku rika bada shi a ko ina. Jirgi a sararin samaniyar Iraki, Iran ta baso shi da jirgi marin matuki kuma ta kai hari a sansanin sojan Faransa da yake Iraki, har mutum soja guda ya mutu. Shi kenan in kuka yi haka kun huta. Ko karnin uku ne anan in kuka faɗi haka ku da laifi, ku yan labarai ne ba yan sare ba, amma sai ku rika ɗaukar labaran da tura suka wallafa kuma ku yi kwafi, ku rika diba abin da yake faruwa mana. Insha Allah mu ne muku fatan alkhairi BBC, Allah ya ba ku ikon gyara, amma ba ku gyara ku ita yanzu labari ba sai ko ina kullawa yake. Insha Allah mu ne muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ga wata sabuwa nan a Jado, yankin da yake Agadas inda ake haƙo zinare. Garam ɗin zinare ya faɗi daga jika 76 zuwa jika 30. Me yasa haka? Ko me ya jawo haka? Ba mu dai sani ba. Muku abin da muka sani yau a kasuwan duniya zinare ya limka, ya kuma limka har sau 4, bai taɓa tashi irin yadda ya tashi ba a wannan shekarar. Abin da yake tashi yanzu daga zinare, iranium sai man fetur yanzu da yake yar wahala. To me yasa kuma yau a Nijar wa'in suka ce sun karya farashin ga abin da za su sai? Ku je ku bincika ku gani, za ku ga ba gwamnati ba ce ake saida ma shi, wa'in su ne wa'inda ra'ayinsu ne suka yi su sai haka nan don su fake da guzma su halbukar sana. Muna kira ga gwamnati da Allah ta ji ta san talakawan nan da suke tafiya can wanda ba ilimin boko suka yi ba, ta nan suke neman abincinsu. Kar a bari wasu 'yan ƙananan mutane su je su rika cutar da su. Yanzu wannan yankin na Jado za ka ga hukumomin mu in sun tai can ba mai ba su darajar su. Yau an ɗauki wata ƙungiya saboda ƙaruwar su irin wannan abin shi muke gudu tun daga yanzu muke magana. Yau zaka tarar ikon muwa dan Chadi ya zo yana gaya mishi magana ko dan Niger
ba ɗan Nijar ba ne ba, shi daga wata ƙasa zo ɗan Chad ko ɗan Nijeriya irin 'yan zamfara na suke, ya zo yana gaya ma ɗan Nijar magana, kuma a cikin ƙasar shi yana sata arzikin ƙasar shi kuma yana gaya mai magana, kuma hukumomi suna kallo ba a ba ɗan ƙasa daraja a gwada. Ni in ba Nijar ba ma ni ban taɓa ga inda ake irin wannan abun ba. Yau zaka ga lebura ya tahi ya je zuwa gari, in aka je police station ba irin wannan tarbar, kai sannun ku da zuwa kaza yan kasan mu ne wannan wanda suke neman yancin kansu su dauki bindigogi masu neman halaka su a dan karrama su a gane dan kasa ne ka da sun je kart ke kaza ikunan mu da Allah a rika bambamta yan kasa, a rika nuna musu yan kasa ne suna da yancin su. Bako kuma ya rika gane shi bako ne, amma in ba Nijar ba ban taba ga inda bako yake zawa ba ya rika nuna ma ɗan ƙasa wai kuma sata ya zo yi ƙasa sai a Nijar, kuma a cikin garin ma haka ne. Yanzu shi Arlit da Allah ga da yan Chad suke ma yan Arlit, kuma ikunan mu sun ke hankultawa da wannan abin. Muna dai kira ga hukumomin wannan labarin na zinare da ya waɗi ƙarya ce, waɗansu mutane ne suke so su amfani da wannan dama don su sai zinaren talakawa da farashi kaɗan, su kuma sau ta yi yakin irin me ya shahe shi da zinare mai ne sai an fita ruwa da shi ba a hawa sama a tai ko ina, sai kuma an bi iyaka da Iran. A ji tsoron Allah dai, gwamnati ya kamata ta diba mu wannan bangaren da Allah, waɗanda suke nan dai duk mafi yawancin su ba, Allah dai ya sa mu dace. Wallahi da harin da yake kaiwa Iran ina jin daɗi fiye da yadda ake tunani, kuma ne muke addu'a, amma babu kamar na yau da kika kai daren Juma'an nan 13 ga watan Mars. Masha Allah, jama'a, Iran ta kai hari sansanin soji da yake Iraki, ba Iran ba da yake Iraki, a wani sojan su guda mai suna Anwar, gashi nan ko Almuwar ne kowa ya mutu sakamakon harin da aka kai. Masha Allah, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Ai wannan su ne kattin Yahudawan, su wannan su ne uwayen Isra'ilawa, wannan duk inda ka gane su babu zaman lahiya sai san haddasa fitar. Masha Allah, Masha Allah, Ubangiji Allah ka ɗaukaka IOS jama'a. Jiya Leons ɗin wannan watan Ibrahim Traore ya yi oda shanu daga Brazil, irin waɗannan da suke ba da madara da mai wanda za a iya kamfanin lahada da su. Jama'a kun ga yadda ake yi, abin da yake kawo ci gaban ƙasa, gwamnati ta rika buɗe ayyukan yi. An kawo saniya wajen 700 har da 10. Yau mutum nawa za a ɗauka aiki? Yau kamfanin na madara in aka yi shi mutum nawa zai amfana? Yau mai in aka hudo shi ba irin shanu irin nan ba, irin shanu madara. Kun san ko nan ƙasar Algeria akwai su, wannan saniya ɗaya mai ba da litir 20 na nono ita ɗaya. To irin su ne Ibrahim Traore ya yi oda daga Brazil. Mune muku fata alkhairi, ministrorinmu, wannan abin ya kamata ku yi koyi, ba ko da yaushe ba mu je mu matsalar mu kullum mu diba me matsalar mali mu gyara mata, amma an bar mu nan cikin gida ba aikin yi. Yau in shance ta samu sai dai ministrorin su ta yi Burkina su ɗauko yan aiki, wasu ta yi Mali su ɗauko. Yau in rezo za a kafa, ku yi lissahi duk rezon da aka kafa da Allah yan ungo ku tuno suwa suka kafa shi. Kun ga Hausa a ce ko Zabarma ko wasu Fulani ko bugajen ƙasar mu, duk in ko kula ba yan ƙasa bane suke aiki. Haka shancina in suka samu, ko a ɗauko yan Nigeria ko a ɗauko yan Burkina ko yan Mali. Dan Allah ministrorin mu yan aiki ya samu na ƙasa, muna fatan da Allah a rika kawo ci gaba waɗanda al'umma za su karuwa da su. Ku ne ginshikin wannan gwamnati mai albarka ta Abdulrahman Chani. In ta miƙe hakku ne, da an ga kwana hakku ne, saboda lokacin da aka yi juyin mulkin nan da sabo kowane aiki yi aiki. A yi dam can, a yi wannan aikin can, amma tunda aka naɗo ga yan nan dai Allah koyi murya ta muna muku fata alkhairi. Ubangiji Allah yiwo da hankalinku, yanzu mutane suna yin ku, suna ƙaunar ku 100%, kayan a ga maƙiyin ku sai an dage. Kenan ku yi amfani da wannan soyayyar, insha Allah da kuɗin ƙasa amma ƙasa aiki, ba sai an burgewa ni ba ko an yabo wani. Insha Allah mu ne muku fata alkhairi, ubangiji Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Salamu alaikum, maso manzanci kyan faɗa a kwana ana yi, wane mutum. Jama'a, sabon shugaban ƙasar Iran ya nemi da a rufe sansanonin sojin Amurka da ke gabas ta tsakiya. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Jiya ma ranar Laraba 11 ga wani watan kun ya nemi da duk wani banki na Amurka da ke gabas ta tsakiya da su rufe ko su fuskanci hukunci. Kun ba yau kun ga ranar Alhamishi sun bi umarni 12 ga watan Maris, sun bi umarni duk suna tarihiwa suna kwashe 'yan kayansu. Ubangiji Allah taimake ku ƙasar Iran, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka karya wa'annan Yahudawa da suka shigo cikin Laraba suke ta juya musu aƙidu. Yau Makka ce ake sai da giya, wannan ɗan sarkin kuma babu wanda ya isa ya je ya ce mashi ƙala. Duk malamin da ya ce mashi ji tsoron Allah, kun ga da yadda ya ma Khalid bin Rashid,
babban malami ne mai tsoron ya kai shi ya rihe daga cewa ya ji tsoron Allah ya ba shekara 45 kawai ya ji tsoron Allah wa'azi ne mai kuma musulmi ne ji tsoron Allah ya rihe shekara 45 yau da za ku je ku diba malaman da suke gidan kaso wanda yariman nan ya sa a gidan kaso wallahi sai kun ba kan kuma mamaki don haka muna fatan Allah ka taimaki Iran ta karya wa'annan Yahudawan da duk wani sansaninsu da yake cikin kasashen Larabawan nan Allah ya sa sunna ta komo kan gaskiya Iran ba mu fata wani ya koma aqidar kitar Shi'a amma muna so sunna Allah ya bata nasara Allah ya taimaki sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah duk mai hannu a cikin fitintunin da suke faruwa kuma a kasashen mu ma Allah ka tona mishi asiri ka kama mu dauki da daukin ka alfarman nabiyyi rahama